shine shekarun Yakubu Azizziki Hafizahullah, wanda a halin yanzu yake tsare hannun hukumar gwamnatin Buhari. Kuma makasudin kiran wannan taro na manema labarai, akwai wasu abubuwa da faruwa kusan ina ganin kamar sun zama labarun duniya tsakanin jiya da yau. Labaru irin waɗannan na rediyo da ake iya saurara da kuma ma jaridu da ake karanta, don kusa ina iya cewa na ji da rediyoyi da nan cikin gida da waje a yau. Sannan kuma na gani har ma a abin da ake cewa Twitter da kuma Instagram da sauransu dai suna watsawa. Kuma sai abin da ya bani mamaki ya kuma sa muka yi gauga kiran taron manema labarai, ambaton sunanmu wanda kamar shi muka yi shahara da shi a cikin wannan labarin, alhali kuma yadda nake jin ana watsa shi a cikin gida da waje, wannan ya sha bamban ɓangaren abin da ya sa aka ambaci sunanmu. To sai muka yi gaugawa mu kira attention ɗin jaridu saboda ya kasance cewa mun nisantar da kanmu da wannan kashin kaji da muka fahimci cewa suna so su goga mana. Ba wani labari na ba, kisan da sojojin sama suka kubce suka shiga a wata unguwa wadda take kusa ana aika kamar unguwa guda ta, sai dai a ce ɓangaren gabascin inda muke zaune, unguwar Mabera. To sai kwatsam muka ji wani hayaniya ta gama su da mazauna wannan wuri din na gabascinmu, wanda yanda labarukan suke zuwa cewa kamar matar soja ta biyu wajen ko yarinyar su kila, sai su kuma mazauna wajen suka ɗan ja ta su matasa ɗin. To sai ita kuma ta gaya musu cewa to shi kenan in ita sun kai ma haka har suka je suka sha gabanta, in ita suka wa haka sosai sun san sun yi haka, ashe ita ta san tana da alaƙa da wannan barikin ta sojojin sama. Ba da jima kaɗan ba sai sojojin suka zo neman wanda ya yi ma wannan yarin haka ne. Kiya da yake sojoji a yanzu da kuma irin yanayin da ka faruwa sukan yanke hukunci kamin ɗaukan mutum su kai shi kotu, wanda bisa hakikani ga ka'ida abin da aka sani ga jami'in tsaro komi yake rike ko tanka yake rike, to shi kokari ne da abin da an ka tarbiyyantar shi ya kama ya kai kotu ita ce wurin da za ta yanke sakamako na ƙarshe, ba ya zama to kai tsaye da an ga mutum ana tuhuma ta yi laifi sai a kashe shi ba, yana yiwuwa ba mai laifi na ba. To har dai bisa ga hukunci Allah abubuwan da suka faru ya zama cewa sun yi kisa ga mata mai wadda mijinta ya riga ya rasu ya barta da 'ya'ya bakwai, wajen bin shi mai laifin da suka ganin mai laifi na sun ya faɗa cikin gidanta, shi ko sun bi sai zan mutum na farko da suka fara gamuwa da shi ita wannan mata ta haifar ta ji wani na faɗo gidanta, sai sojojin sama ɗin suka harbi sai ga ƙarshen ta shi ke ne zan sanadiyar mutuwa. Shi ma wannan yaron da ya shiga ciki suka samu gani ne suka yi mai harbi a kafa, jini ne tsiyaye, shi ma ya zama gawa ta biyu. To ala gafata mallam, kamar ta yaya shi wannan labarin ya samu alaƙa da ku? To wannan shi na muka ga cewa lalle ya kamata mu nisantar da kamu da alaƙa, saboda sai gashi mun gani a jaridodi da kuma Twitter suna cewa su sojojin, musamman wani wanda yake magana da yawunsu, cewa wai sun zo sun yi wani kilash da wasu waɗanda suke suspected to be IMN members. Saboda haka ba za ta ci gaba da ɗaukan matakai. To wannan sai hangashe mu abubuwa kusan guda biyu. Mun fahimci cewa kamar yanzu kenan saboda ran ɗan shi'a mabiyi Sheikh Alzazzaki, Allah ya ƙara mishi lahiya, ya zama kamar banza a Najeriya. in an ka harbe shi ko labarun duniya ba zai zama ba, zai wuce kuma babu wani abu da yake gaba, don mu kamar kusan muna iya cewa victim muke na abin, tun da an harbi malaminmu wanda a Sokoto babu wanda muke mutunta da girmama kamata, kuma 'yan sandan Najeriya suka harbe shi aka ɗauko shi nan gaban kowa. Taron da an kai mai na janaza a Sokoto ba mu ga wani ɗan adam da an ka haɗu a kai ne ba. To amma babu wani abu, ko bincike na gwamnatance ko gwamnati ta nesa ta tarayya ko ta jiha ta zo ta ce mana sori ga kisan malami, ko ta turo delegate ta ce tana ba 'yan shi'a, tunda mu ma mazauna Sokoto muke kuma ba mu da wani gari in ba Sokoto ba, na an karfe mu, amma bai taɓa zama labari ko jaje ko gaisuwa
ta gwamnati ko ta Sokoto ko ta tarayya. to wasu masu saurare da karanta jarida kila na iya cewa kun tsaya kun gudanar da bincike kun tabbatar cewa waɗanda aka kashe din ba membobin ku bane. Wannan dama ai kusa ana iya cewa mutanen mu babu wanda ba mu sani ba, sannan aiki irin wanga tarihin mu shekara 30 a cikin garin Sokoto ba mu taɓa yi ba, kuma ba mu tarbiyyantar da waɗanda muke tare da su ga irin waɗanda aiki na kiriminanci ba. Alhamdulahi jagoran mu tarbiyyar da yi muna kusa ana iya cewa ɗan dawon mu Mabera ba daɗewa muka yi ba, daga lokacin 2013 da muka zo muka yi settling a cikin Mabera, to ban ga wata jama'a wadda ta zo dunkule kuma ta amfani mutanen Mabera ga wahalolin da take da su, na kawai misali ruwan hanya da ke shiga gidajensu ya zama mun sa kanmu da jikinmu. Marigayi shi shahidu malam Kasim Kanna Allah ya mishi rasuwa, har yanzu ma ana gani ne a baro, ana sa shi da Facebook da sauran wurare wanda yake ma mutanen Mabera aiki. Ana aiki ba wai shi na controlling ɗin aikin na ya ce mana mai ka za mu yi, a'a shi ka tura baro ya ɗauki shara da kwata ta mutanen Mabera yana tusuwa saboda su samu hanya. A taƙaice malam, idan na fahimci ka kamar ba ku da alaƙa da ainihin yaran da suka yi wannan, kuma da ainihin waɗanda ainihin aka kashe cikin wannan harbi da aka yi. Haka ne, saboda mutanen ma da aka yi ma'aji ai sun yi hira da manema labarai, kuma yau ma na ji BBC mata watsa su da kansu da aka yi a ma'abin, wanda sun ce za su bi kariyar abin, sun san waɗanda sun kai musu kuma sun haɗi mutanensu da aka yi ma. Babu wata alaƙa da mu muke da ita game da wannan. Shi ne sa muke nanata abu biyu da ma nake mana mun fahimta. Na farko, saboda rayuwar ɗan shi'a ta zama banza a gwamnatin Najeriya, suna harbin mu ta kowane lokaci, duk da abin da kowane ɗan ƙasa na hitowa nemi yanci ne. In mu muka hito muka nemi yancin mu, to zai zama maimakon a biya mana buƙatar mu da ta samu ka nemi yanci, ko an rike malamin mu a sake shi ko wani abu da ya kama da haka, to zai zama bullet za a maishe mu da shi. Abu na biyu kuma, mun fahimci saboda sun fahimci rayuwar ɗan shi'a ba ta da wata kima. Najeriya ta ba su shoot at side order, musamman shi shugaba Buhari da sojoji shi da amfani yana harbin mu a Abuja da kuma sauran duk garuruwa, tun da ya ce ya haramta mu. To saboda sun fahimci haka ne, sai suna son su yi amfani da ruhe laifinsu da suka yi, musamman a can Abuja, tun da dole in wani abu ya faru har labarai suka ɗauka, to wanda a kwamanda na wurin sai ya ba da account labari game da wani tudu wani gangare an kai sun kai wannan aika-aika. To sai muka fahimci suna son su rufe laifinsu ta hanyar cewa INIM na suna manan suna bibiyar su. To ganin cewa in sun ka faɗa haka nan, su kuma dama gwamnatin tarayya shirye suke, kuma suna faɗa da ita wannan harka tamu, ba a san ni za su gaya musu, tun da mahi yawa duk gwamnatin da securitancin ƙasa ɗin duk bisa ƙarya shi ka tafiya. Masu jami'an tsaro da jami'an DSS ba su samun wani kuɗi ga gwamnati in ba sun shirya ƙarya ta ba su, shi ne sa makudan kuɗi ka hita ta ɓangaren tsaro. Yau shi na abin da ka faruwa a Borno, sun ci gwamnati har da kashi na kuɗin da take ba su da sunan tsaro, kuma babu abin da sojojin Najeriya suka yi. Yanzu kuma an dawo da IMF ana cin kuɗi. Kwanan bayan malamin aka ɗauka da sunan ta a Indiya, aka kashe kuɗin jirgi da duk sauran abubuwan da an ka yi musu na tahiya, amma ƙarshe suka ƙarasa da ƙarya bisa ga abin da suka tsara su DSS suka dawo da shi. To shi ne sa muka ga mai gaugawa mu nisanta kanmu da abin da ya faru. Na farko muna yi wa mutane wannan unguwa ɗin jaje na abin da ya faru, don mu musulmi duk yanda ya ɗauke mu, duk yadda yake da mu, ɗan an kai mai wani abu, don dama an ce adalci ga mutum guda adalci ga kowa ne, rashin adalci ga mutum guda rashin adalci na ga kowa. Saboda haka muka ga ka'ida ta na farko mu jajanta mu waɗannan al'umma ɗin, da ita matar da 'ya'yanta ma da aka yi mata da wannan shi ma matashi ɗin, don mun san ba hukuncin su kisa ba ko da laifi ne, balle ita ba ta yi komai ba aka isko ta gidanta. Na biyu kuma mu nisanta kanmu, mu ƙara kuma nanatawa ayyukan ta'addanci ba mu yi ba. Duk abin da aka yi muna 2015 zuwa yanzu, inda muna da alamu na ta'addanci, to da ya kamata daga halbin jikin malaminmu da aka yi, wanda a yanzu haka bullet na tare da jiki ne a inda yake tsare da mai ɗaki ne, to ya kamata a ce mun yi wani abu na ta'addanci. In kuma ba mu yi ba, malaminmu nan Sokoto da yake ta neman yanci a saki jagora, wanda kowa na da damar yin procession,
aka kuma kashe shi aka kawo mana gawa sai muka turbuɗe muka kukan da muka yi addu'a Allah ya isa. To da ya kamata kuma ya zamanto an ga mun yi wani abu ga ɗan sanda tun da 'yan sanda na son kai mun haka. Don haka ba mu taɓa yi ba kuma babu shi a tarihin mu. Wanga wani abu na suka son su kaga kuma gaskiya bai ɗauku ba don duk Sokoto ta san wanda an kai wanga abu. To masha Allah mun ya gode.